ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 24 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisin mu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda kuma muna cikin tafsirin suratul baqara yau insha Allah ta'ala zamu fassara aya ta 184 ayyamun ma'adudat insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون Allah madaukin sarki bayan yayi magana akan ya ayyuhal ladina amanu ya kun da kai imani kutiba alaikumus siyamu Allah ya ce hakika an farlanta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum kamar da aka rubuta shi aka farlanta shi ga wanda suka zo gabaninku la'allakum tattaqun Allah ya ce wa Allah ko ka samu takawa wannan azumin da ubangiji ya ce zamu yi Allah madaukin sarki sai ya gaya mana iya kwanakin da zamu yi ba dukkan shekara zamu yi muna azumin ba kuma ba wani abu ne da zai dauki tsawon lokaci ana yi ba Allah sai ya ce ayyaman ma'adudat azumin fa da za ku yi kwanaki ne kididdigaggu faman kana minkum maridan Allah ya ce duk wanda ya zan ba shi da lafiya a cikin ku aw ala safarin ko yana halin bulaguro fa iddatun min ayyamin ukhar Allah ya ce ya biya a wasu kwanakin na daban wa alal ladhina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin wanda za su wahala idan suka yi azumi Allah ya ce su ba da fansar ciyar da abinci ga miskini faman tatawwa khairan duk wanda ya ƙara akan abincin da aka ce ba miskini ya ƙara wani abu akai fa huwa khairul lahu Allah ya ce wannan abin alkhairi ne gare shi wa an tasumu khairul lakum amma Allah ya ce ku fai azumin shi fa alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun inda kun san ladan da za a ba ku idan kuna yin azumi wannan ayar ita ce aya ta biyu da ta biyo bayan magana akan farlanta azumi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa azumin kwanaki ne sanannu imma ya zan kwana 30 idan an samu dindimi imma ya zan kwana 29 idan ba a samu dindimi ba da haka sai Allah ya ce ayyaman ma'adudat kwanaki ne sanannu kirgaggu da za ku yi su sai Allah madaukin sarki ya kawo mutanen da suke da uzuri sai ya ce faman kana minkum maridan wanda ya zama azumi ya hau kan shi amma kuma sai zan bayi da lafiya da zai iya yin azumin aw ala safarin ko kuma yana halin bulaguro ba zai iya yin azumin ba saboda wahala da kuncin tafiya sai ka kaddara malaman duk tafsiri suka ce ko na abu mahzuf anan fa afdara sai ya sha azumin saboda jinyar ko ya sha azumin saboda bulaguron to fa iddatun min ayyamin ukhar Allah ya ce to ya biya azumin a wasu kwanakin na daban kene idan mutum yana halin bulaguro ko bayi da lafiya sai ya sha azumi kwanakin rashin lafiyan ko ya sha azumi kwanakin bulaguron to yalla Allah ya ce bayan azumin ya wuce ya warke ko ya da a bulaguron ko ya je garin da ya je bulaguron ya zauna to ya biya wannan azumin da ya sha a cikin Ramadana wa alal ladhina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin Allah madaukin sarki sai ya ce wadda za su yi azumin da wahala saboda kunci na rashin lafiya
ko kunci na bulaguro ko kuma babin ko kunci na tsufa ko kunci na ciki a fahimtar Abdullahi dan Abbas ko kuma tsufa ko jinyar da ba za ta warke ba, Allah ya ce wadda za su zama idan suna azumin za su sha wahala, za su shiga halin kaka na kayi, Allah ya ce su ba da fansan ta'amu miskin, abinci su ciyar da miskini. Kenan mutumin da yanzu ya tsufa ba zai yin azumi ba, ko yana da rashin lafiyan da ba mai warkewa ba ce ba zai yin azumi ba, to Allah ya ce ya ba da abinci ga miskini. A duk ran da aka yi azumi ya ba da abinci guda ɗaya, ko a farkon azumi irga abincin kwana 30 ko 29 ya bayar, ko idan an gama azumi irga kwana 30 ko 29 ya bayar. Allah ya ce shikenan azumin nan ya riga ya bar kanshi. Amma sai Allah ya ce man tatawwa khairan, duk wanda a bayan ya irga abincin da zai ba miskini, ana ba da sa'i ne idan danyen abinci ne, idan da faffe ne ana ba da rabin sa'i kenan mu da nabi biyu, idan har ka riga ka ba da bibbiyu mu da nabi, idan da faffe ne, idan danye ne ka ba da sa'i. Allah ya ce kuma sai ka ga dama sai ka ce bari ka ƙara wani sa'i guda ko sa'i biyu akan abin da ka sauke na haƙƙinka, to shi Allah ya ce faman tatawwa khairan, duk wanda ya ƙara wani abu na abinci ga miskinin a babin samun lada bayan ya sauke haƙƙin azumi da ke kansa, fa huwa khairul lahu, Allah ya ce wannan alkhairi ne gare ka kai wanda ka bayar din. Allah ya ce amma wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin idan kuna halin bulaguro in za ku iya yafi muku alkhairi, in za ku iya ku yi azumi idan kuna jinya in za ku iya yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, inda kun sa irin ladan da ake ba wanda suke azumi cikin Ramadana sabanin biya a wajen Ramadana. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an juz'i na 2 shafi 246 yace marasa lafiya kala biyu ne. Akwai mara lafiyan da ba zai iya yin azumin ba gaba daya, mutum ne wanda likita ya bashi dokar cewa duk awa ɗaya ya sha ruwa, ko mai ulsa aka ce duk awa 2 ko awa 3 ya ci abinci, idan bai ci abinci ba zai iya salwanta rayuwarsa, idan bai shan ruwa zai iya rasa rayuwarsa, ko kuma zai dinga faduwa ana kai shi asibiti. To yanzu a nan ya bar azumin ya dinga cin abinci ya dinga shan ruwa wajibi ne akan shi, dan ya azumin ma ya saba wa Allah. Dan ba Allah ya daura mana bauta dan mu mutu bane, a'a ya daura mana bauta dan mu nemi kusanci gare shi ne ko mu samu rayuwa. Da haka idan azumin zai wahalar da kai har ya kama takin da zaka rasa rayuwarka, to ka bar azumin dole ne. Sannan ya ce akwai kuma mutumin da zai zama yana halin rashin lafiya amma kuma zai iya yin azumi amma kuma zai dan sha wahala, sabanin wahalar da kowa ga magari suke sha, to wannan mustahabbi ne ya sha azumi. Idan ya azumin zai sha wahala amma zai iya kaiwa da kyar, ba zai kai ga rasa rayuwarsa ba, ba zai kai ga jawo kanshi jinya ba zai kai ga jawo kanshi wani abu na jinkirin warkewa ko karuwar jinya ba a bai da lafiyan, to wannan mustahabbi ne ya sha azumin. Idan ya sha azumin haka aka fi so, in bai sha ba yayi a wahalan to babu kuma azumin yayi. An gane? Jumhurin malamai suna ganin cewa duk rashin lafiyar da idan mai azumi ya ɗauki azumi yana yi, rashin lafiyan zafin jinyar zai karu. Mutum ne misali yana ciwon ciki kuma ya ɗau azumi, yana da ciwon koda, ana so ya dinga shan ruwa akai pyelonephritis, kumburin koda, kuma sai da azumi, gefen cikin shi zai kulle ya dinga riƙewa, ciwon zai ƙara ƙaruwa in yana azumi, ko kuma zai cutu a gangan jikinsa, ko kuma jinyar idan ya kamata ta warke a kwana 5 yin azumin zai sa ta kai kwana 10, ko kuma jinyar karan kanta ne ma za ta ƙaru, gravitin jinyar ne karan kanshi zai ƙaru. To yanzu anan malamai suna cewa kada ya azumi, ya sha azuminsa bayan ya warke ya biya. Duk wayannan mutanen ba yadda su azumi su sha azumi shi yafi. Abu Malik a cikin fiqh sunna lin nisa yake cewa dukkan rashin lafiya da ba zai cutar da mutum ba idan yayi azumi da shi, ba zai sha wahala ba, kamar mutum ne yake dan wani ciwon haƙori ba sosai ba, dan wani mura irin na wannan ba sosai ba, dan wani ciwon kai ba sosai ba, wani yatsansa ne yake ciwo, yana dan wani kankare misali bai tsananta ba, kun gane ai, wani ciwo da dai bai da alaka da shi karan kanshi azumin, wani sassan jikinka ne yake ciwo, yace to wannan mutumin kwata-kwata bai da kofar ma ya sha azumi. Mara lafiya ne dan mara lafiya tabbas, amma kuma shari'a bata ba shi dama ya sha azumi ba tunda ba zai samu matsala a gangan jikinsa ba. Al-Hasan al-Basri yake cewa
shi a fahimtarsa rashin lafiyan da ake sha mata azumi yace sai ta kai matakin da mutum ba zai iya yin sallah a tsaye ba. Duk lokacin da mara lafiya bai da lafiya amma zai yi sallah a tsaye, Al-Hasan al-Basri yace to yayi azumi shi yafi. Dan Allah cewa in ya kawo magana akan rashin lafiya, Allah ya kawo magana akan bulaguro, a ƙarshe sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku fa azumin ya fa alkhairi. To Hasan al-Basri sai ya ce in dai mara lafiyan zai iya yin sallah a tsaye da jinyar to ya azumi, amma idan har rashin lafiyan ba zai yi sallah a tsaye ba, jinyar ta kai matakin da dole sai da yi sallah a zaune, to nan ne ya kai matakin da zai iya ajiye azumin ba wancan matakin na farko ba. Sannan Abu Malik ya kara da cewa idan ya zanto rashin lafiyan da mutum yake da shi zai iya yi azumi, ba zai hana shi aikin alkhairi ba. Duk abubuwan da ya saba yin alkhairai, misali sai zai ta sallar asuba, zai yi sallan azhar a cikin jam'i, zai yi la'asar a cikin jam'i, zai yi magriba a cikin jam'i, isha cikin jam'i, duk wasu alkhairai da ya saba yi zai iya yi, jinyar ba ta hana shi ba, yace to shi ma ba zai sha azumi ba. Amma duk jinyar da za a kai matakin da sallah ma mutum ba zai iya yi ba, yace to wannan kuma mutum ya ajiye azumi shine fi masa alkhairi. Allah ya sa mun gane. Akwai riwayar Jabir bin Abdullah al-Ansari, tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Bukhari hadisi na 1946, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 1115. Jabir yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fara'a zihaman wa rajulan qad zulla alai. Jabir yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana halin bulaguro, manzo Allah sai hango wani taron mutane an yi cincirundu kan wani mutumi guda ɗaya shi kadai, an taru an kifa haka an masa inuwa, inda rana take haskawa an zo an tara ranan an masa inuwa, an taru akan shi ana masa fifita. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ma hada, menene yasa mu wancan mutumin naga an tara akan shi an masa inuwa? Qalu sa'imu, suka ce manzo Allah azumi yake. To gashi ana tsananin rana, ga ana halin bulaguro, to ya jikkata ya wahala, shine muka zo muka masa inuwa saboda in ba haka ba zai iya mutuwa. Faqala annabi sai ce laysa min albirri as-siyamu fi safar. Annabi ce baya daga cikin da'a, baya daga cikin aikin nagarta, baya daga cikin aikin biyayya ga Allah mutum ya dauki azumi a halin bulaguro irin wannan halin da ya san zai fada, bai daga cikin da'a ga Allah. Ai Allah ya bashi dama, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Me yasa hasiya azumin da an zo shi a wahala, mutane a wahale, yanzu wanda ba su azumin su sun kifa akan shi sun masa inuwa, su suna shan wahala dan yana azumi, shi a wahale su a wahale, baya daga cikin aikin da'a, da aka yi bar azumin ne shi yafi. A sannan akwai riwayar Anas still, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1119, yace kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Anas yace mun kasance muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wani bulaguro, fa minna as-sa'im wa minna al-muftir. Anas yace a cikin mu akwai masu azumi, a cikin mu akwai da ba su azumi, kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yin bulaguron. Cikin tawagar manzon Allah akwai sahabbai suke yin azumi, akwai sahabban da ba su yin azumi. Fa nazalna manzilan, Anas yace sai muka yada zango a wani masauki zamu dan huta kafin mu ci gaba da tafiya. Fi yawmin harin, Anas yace a wani yini da ana gabza rana, yinin akwai tsananin zafi. Aktharuna zillan sahibul kisa, yace wanda yafi yalwatacciyar inuwa a cikin mu shine wanda yake da mayafi. Da haka duk wanda ya ganshi dan wajen da muka yada zango din babu bishiyoyi, babu inuwa, rana ce ake kwalla ta ga bala'in zafi. Da haka wanda yake da inuwa da ta ciya shine mutumin da yake da mayafi, sai ya cire mayafinsa sai ya dame a saman kansa, to wannan shi yake da inuwa ta ciya, amma babu bishiya a wajen kwata-kwata. Wa minna mai taqi shamsa biyadihi, akwai wanda saboda tsananin zunzurutun zafi da yake sha sai dai daga hannayensa haka ya rufe kanshi saboda ranar da yake take kwallewa, sai dai daga hannunsa ya rufe rana. Qala ana sai ke cewa fasaqada suwamu, masu azumi duk suka fara faduwa a cikin sahabbai, wannan ya fadi ti, wancan ya fadi, wancan ya fadi, ana tafiya wancan ma ya fadi, ana tafiya wancan ma ya fadi. Wa qamal muftiruna, kawai sai wadda ba su azumi suka tashi tsayin daka. Fa darabul abniya, suka musu tanti wa suqu rikaba, suka dinga shayar da dabbobin su ruwa, su wayanna musu tanti su samu waje sun samu inuwa sun fake. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala dai ga halin da ake ciki,
wayannan yanzu sun dauki hidimar wayannan annabi shi ce zahabal mufdiruna al-yawma bil ajr annabi ya ce a wannan bulaguran namu marasa azumi sun tafi da ladan gaba daya kaga kenan a wannan tafiyar marasa azumi sun fi wanda ya azumi lada saboda gashi ba su azumi ba kuma sun yi hidimomi ga masu azumi da haka manzo Allah ya ce duk ladan marasa azumi sun kwashi a sannan malamai suna cewa akwai yanayin mutumin da zai zan yana tsaka-tsaki ne a babin shan wahala shi in ya yi azumin da bai yi azumin ba wahalar ba za ta ga labai 50-50 za a ce yana tsaka-tsaki ne kawai yana tsaka-tsaki to shi ma wannan wasu malamai suka ce shi azumin shi ya fi wasu suka ce ya karasa azumin shi ya fi akwai riwayar da ke cikin sahih bukhari hadisi na 1948 tana ma cikin sahih muslim hadisi na 1114 jabir dan abdullahi al-ansari still yace anna rasulullahi kharaja amal fatti yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a shekarar bude garin makka ila makkata manzo Allah zai tafi garin makka fasara hatta balaga qura al-gamim manzo Allah ya dinga tafiya har sai da yaji wani waje da ake cin shi qura al-gamim annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yaji wani ake cin wajen qura al-gamim wasaran nas mutane ma suka taho da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan qura al-gamim din annabi ya dauko azumi daga garin Madina thumma da'a bi qadhim min ma'in manzo Allah can sai ya ce a kawo min akwashi da yake dauke da ruwa aka manzo Allah akwashi da ruwa farafahu annabi ya daga shi sama hatta nazaran nas ilai har sai da mutane suka ga akwashin a hannun manzo Allah yana kan raƙumarsa thumma shariba annabi yayi bismillah ya sha wannan ruwan yana fazimi annabi ya karya faqilahu ba'da zalika inna ba'dan nas qarsama bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da azumi sai aka ce mishi ai wasu daga cikin sabban kafa ya ma'aikin Allah sun fa ci gaba da yin azumin basu karya ba faqala annabi sai ce ulaikal usatu ai wannan su ne masu sabawa wannan su ne masu saba azumin da suke baya daga cikin aikin da'a anan da aka azumin gashi akwai wahala annabi ya ga akwai rana ga an tawo da azumi annabin ya ce sabbai shi zai iya su karya ba za su karya ba sun ga gane yayi annabi sai ya karya dan su mar biyayya su ma su karya ci gaba sai maza Allah ya ce wannan su ne masu sabawa wannan su ne masu sabawa kaga anan wanda yake nuna maka kenan yana iya yiwuwa ya halatta idan mai bulaguro ya dauki azumi yana ganin zai iya ya dauki azumi zai tafi Kano saboda a mota ne ko a jirgi ne ya dauki hanya sai zama motar ba irin mota mai isi wanda ta abu daga wannan zafin da ake iska mai zafin tana ta shiga sai take mata galabaitar da shi a dama da ruwan shi a roba kawai ya dauki ruwan shi ya bismillah ya kare azumin sa bai saba Allah ba dan ya dauko azumin daga gida ya kare a hanya bai saba Allah ba dama ce idan ya ga zai iya ya karasa idan ya ga ba zai iya ba ya haƙura in yace sai ya kai da karfin tuwo da karfin tsiya to yanzu anan ya saba wa Allah tunda zai sha wahala zai jikata zai wahala an gane sannan mutumin da yake halin bulaguro yana da dama ya sha azumi daga kan hanya ya sha azumi idan garin da ya je bai yanke hukuncin zama a garin ba sako ya je karba bai san ran da za a sallame shi ba to yana da dama ya cigaba da shan azumin sa ni ne za ka aike ni zuwa Jigawa sai aka ce ina zuwa zaban sako in juyo amma zan jira sai an ban sa kaga ba sanar zaban sakon ba to yanzu anan zan ta shan azumi ina cikin Jigawa ina hotel ko kuma ina cikin Jigawa ina masaki zan yi ta shan azumi na ni matafi ne ina gida mutane sun yi sahur ina bacci na da safe na tashi amma abin karyawa da rana dafa min shinkafa da wake da salak ina zaune ina jin a bani sako da haka ana ban sako kuma sai in juyo to zan ta cin abinci iya kwanakin da nake jiran sako daga lokacin da fa aka ce min kai sakon nan fa sai bayan sallah kuma ka jira kaga yanzu zama ya kama ni to daga gobe zan fara azumi an gane daga gobe zan fara azumi yanzu wannan rangwamen ya fada a kaina to amma daga lokacin da kuma aka bani sakon aka ce min to fa sai ran talata tabbas zaka samu idan an ayyana min ran da za a bani sakon yanzu cika sallah ya dawo min yin azumi ya dawo min ko da kwa cikin ramadanin ne rashin sanin yaushe zan dawo shi ya ban dama in ci gaba da shan azumi shi ya ban dama in ci gaba da yin kasaru daga ran da na san ranan da zan dawo tabbatacciya to yanzu kasaru ta faɗi a kaina shan azumi ya faɗi a kaina
amma ina da dama daga na baro garin akan hanya kuma in ci shan azumi na. An fahimci matsalar? Sannan wani abu da ya kamata mu gane, idan mutum yana bulaguro sai ya taho daga garin da ya taho dama bai ɗauki azumi ba, ko yana hanya ya karya azuminsa, in ya zo garinsu a wannan yinin war haka mutum ya zo, to ba wanda ya sa shi ya kama bakinsa. Idan ya zo gari ya ce matarsa girka min taliya, ya karɓi taliya ya ci sosai, masha Allah, daga bulaguro yake. Kaga abin da muke karanta da a fiqhun mu na malikiya sai a ce zaka rike bakinka saboda ba zai yi ka dinga cin abinci a nahar Ramadan ba ko irin Ramadan ai azumin baya cikin lissafin ka, da haka zaka ci girki malam ka ci abinci sosai, ba wanda ya sa ka kame baki. Da mutum ta samu tsaikin al'adarta da rana da ci abincinta, da wanda ya dawo da mara lafiyan da ya warke da rana, ciwon ya warke ba wani kai baki da zai ci gaba da cin tuwon shi ne kawai har rana ta faɗi, tunda dama azumin ranan dole sai ya biya. Sannan malamai suna cewa idan mutum yana halin bulaguro, ya taso daga Kano dama bai dauko azumi saboda ya ga ana rana, ya taho da azumi, ya dawo dama bai da azumi, ko ya dauko ya ga ba zai iya bai karya a hanya, sai ya zo Maiduguri haka, ya zo kuma sai ya tarar da matar shi tana jinin al'ada, amma ɗazu kaman karfe 11 ko 12 ko karfe 2 jini ya dauke ta yi wanka, war haka yana dama ya tara da iyalinsa. Dama shi ba mai azumi, ita ma ba mai azumi bacci, tana daga cikin wanda suke sha, yana cikin wanda suke sha, shari'a ta musu rangwame, sai dama su tara, babu wanda ya hana su tarawa da rana, za su tara da rana. Ko kuma shi mijin mara lafiya ne dama bai dauki azumi ba, da rana sai ya warke, kuma da bai dauki azumi ba, ko kuma jiya ta mai sauki, matar shi da a tafiya dama ba ta azumi, ya halatta su tara, ko kuma jin ta ya dauke shi ko bai da lafiya, ya halatta su tara da rana, ba wanda ya hana su tarawa, ba wani azumi 60 da suke kansu. Hurumar dama haramcin yana kan wanda yake azumi ne tara da iyali, su kuma ba sa ciki, dama ba masu azumi bane ko. Sannan idan mutum zai yi bulaguro a cikin watan Ramadan, bai halatta a gare shi ya kwana da niyyar yin daukan azumi ba, ba ya da wannan hurumi. Wannan shine qaulul jumhur. Shi ajiye azumi dan bulaguro baya hawa kan matafi sai lokacin da ya kintsa ya dau hanya. Da haka yanzu idan misali gobe zan yi tafiya, zan je umra, misali nake bayarwa, Allah ya sa, amin ya rabbal alamin, Allah ya sa, abu ne mai sauki a wajen Allah. Kafin mu tashi tafsirin ce ku jama'a to gobe karatu, an fasa kawai 27 din saboda tafiya umra ta taso gobe. Allah ya sa. Ko ban sanin yanzu ban Allah da ba matsala, mai yau gobe zai sanar in tafiyar ta yi. Ito kuma shi ma tare za mu tafi kuma fa malaha yana nan da mai dauka to da masu zama tafsirin sai mu tafi jirgi guda, kun ga mu ci gaba da shi a harami. To idan mutum zai yi tafiya, ba a yadda yanzu in ce to jama'a zan yi tafiya gobe ba zan dauki azumi ba, da safe ka ƙi saurin, kana fito a sallah asuba ka mutu ka fara ci, ba a yadda ba. Ka kwana da niyyar azumi, kama tashi da azumi, sai ka hau hanya sannan ka fara cin abinci, saboda ba kai ne tafiyar ba, Allah ne tafiyar. Zai iya yiwuwa ka kintsa tsab zaka tafi interview gobe, kana tashi da safe 7 o'clock sai a tuma ka mail an yi postponing interview, kai kuma ka ci tuwo bayan sallan asubahi. Kun gane? Shi yasa malamai suka ce ba za ka ma fara cin abinci ba sai lokacin da kama bar ginin ƙarshe na garinku, lokacin da ƙasar take hawa kanka, to a lokacin ne ma cin abinci yake hawa kanka. Wannan shine aikin maganar jumhurin malamai akan matafiyi. Sannan ba zai fara cin abinci ba sai ya bar ginin ƙarshe na garinsu, ga abincin shi a take away ko a flask da ruwansa a roba, ba zai fara ci ba zai fara sha ba, ko da ya shiga mota a Borno Express sai lokacin da ya bar ginin ƙarshe na garinsu sannan zai fara ci. Wata tabbata daga Manzon sallallahu alaihi wasallam, tana cikin Jami'u Tirmidhi hadisi na 799, Muhammad bin Ka'ab yace ataitu Anas ibn Malik fi Ramadana, yace na zo wajen Anas dan Malik a cikin watan Ramadan, wa huwa yuridu safar,
Anas ya kintsa zai yi bulaguro. Anas sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qad ruhilat dabbatuhu, an riga an kintsa dabbar Anas, an sa sirji, an sa abin takawa, an sa komai, an kintsa tafiya, an daura kayansa. Wa labisa thiyabu safar, Anas ya sa kayan bulaguro. Da yake wancan lokacin a kayan da ba a sa bulaguro saboda ka san gari ne mai sahara, in ka sa farin kaya duk zai yi kura ya jaja wuri, suna da kayan tafiya saboda yanayin wedan wajen. To Anas ya sa kayan tafiya. Wa qad taqaraba ghurubi shamsi, saura iris rana ta fadi. Kamar mu yanzu kaga ana shan ruwa, yau za a sha ruwa 6:19, to kamar ka ce karfe 6 Anas ya hau abin hawan shi ko 5:30 an kusa a sha ruwa, ya hau dabbar shi zai tafi. Sai fada abi ta'amin, Anas ya ce a kama abinci na. Aka kama shi abinci fa akala minhu, ya ci a cikin su mayar. Su maraki ba Anas ya abin hawansa. Fa qultu lahu, Muhammad bin Ka'ab sai ya ce a'a abun mamaki mutumin da bai bar ginin ƙarshe na gari ba, kuma sannan rana ta kusa faduwa saura iris kuma zai fara cin tuwo. Sai na ce masa sunnatun, ya ce Anas wannan ɗin sunnar annabi ne? Ƙala na'am. Anas ya ce ƙwarai sunnar annabi ne. Kenan kana da dama idan kana bulaguro saura minti 10 a sha ruwa, in ka ga ba za ka iya baka karya. Malam Usman, kana halin bulaguro saura minti 10, kaga fa minti 10 nan ya kai awa 10 a wajenka, saboda yadda ka galabaita kai ba matsala ka karya kawai, ka karya ba matsala ka karya, ko saura minti 2 ne ba matsala ka karya. In kaga za ka galabaita kana da ruksar har yanzu, ko da an kushe ruwan kana da dama, babu komai, an gane. Sannan akwai riwayar dan Abbas tana cikin Sahih Bukhari ta ma, hadisi na 1948, tana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 2404. Dan Abbas yace kharaja Rasulullahi min al-Madinati ila Makkah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Madina zai tafi garin Makka. Fa sama hatta balaga Usfana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dauki azumi, yana azumi har sai da yaje Usfan. Summa da abi ma'in, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ranan tayi yawa, manzo Allah sai sa aka mishi ruwa, ya fito da azumin sa. Farafahu ila yadayhi, Annabi daga ruwan sama kowa ya gani, liyuriyahu nas, saboda mutane su ganshi. Fa afṭara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karya azumi. Hatta qariba makkata, manzo Allah haka ya tafi yana cin abinci yana sharwa sai da ya je garin Makka. Wa dhalika fi Ramadan. Dan Abbas ya ce wannan ba azumin nafila bane, azumin watan Ramadana ne ma. Annabi ya karya akan hanya. Fa kana ibn Abbas yaqul, dan Abbas daga nan sai yake cewa qad sama Rasulullah wa afdara, manzo Allah fa yayi azumi yana halin bulaguro, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya sha azumi yana halin bulaguro. Fa man sha'a sama, dan Abbas ya ce wanda ya ga dama idan yana halin bulaguro ya azumi, wa man sha'a afdara, wanda ya ga dama yana tafiya ya karya azumin sa. Kana da zabi uku, ko dai kana tafiyar in kaga ba za ka iya ba ka karya, ko kuma idan kawo abin hawanka za ka bar garinku ka karya, ko kuma ka bari sai an kusa shan ruwa man ka za ka wahala ka karya. Duk wannan in kaga za ka wahala, shari'a ta baka dama ka karya. Amma kuma in za ka iya fa, to sai mu dawo an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akwai riwayar da Abi Sa'id al-Khudri Jabir bin Abdullah al-Ansari suka rawaito tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 1948, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1117. Suke cewa safarna ma'a Rasulillah, mun yi bulaguro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yasumu as-sa'imu, akwai tawagar da suke azumi cikin sahabban manzon Allah. Wa yuftiru al-muftiru, akwai tawagar sahabban manzon Allah da ba su azumi. Fala yu'ibu ba'duhum ala ba'din, sashi ba wanda yake aibata wani sashi. Kenan masu azumi ba su aibata wanda ba su azumi, wanda ba su azumi ba su aibata wanda suke azumi. Kowa yana ganin kowa yana kan sunna. Da haka yanzu idan kana halin bulaguro, kaga a cikin motar ku a cikin watan Ramadana mutum ya ciro dan cake ɗinsa ko ya ciro dan donut ɗinsa, ya bude 5 alive ɗinsa, dama da ruwan shi mai dan raba haka a cikin leda ko a cikin kula, kai kuma kana azumin ka, kada ka ce sa bawan Allah ya haka ƙato da kai baka azumi. A'a, shari'a ta bashi da haka ta baka dama. Akwai lokacin da ma zai zan ya fi ka dacewa da sunar manzon Allah kan kai mai yin azumin. In ya zama ana azumin ka galabaita ka sha wahala, kana ta kwanciya a jikin mutane, kana ta jika kanka da ruwa,
ka ji kai ka ji ga jikinka to shi wannan ya mafi ka dacewa da sunna saboda ma ja'al lakum fi dini haraj shari'a bata baka kunci a cikin addini ba. Matsala ta gaba Allah madaukin sarki sai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin wanda ya zama bai da lafiya ko kuma yana halin bulaguro fa afdara sai ya sha azumi Allah sai ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar Allah ya ce biya a wasu kwanakin na daban. To yanzu wannan biyan da zai yi idan ya tashi biya dole yadda Ramadani yake ajiye ba gugutsare ba shi ma dole haka zai biya a jeran ko kuma yana da dama ya rarraba. An fahimce ni? Ai kaga Ramadanin da ya sha a jere yake to shin yadda ya sha haka zai biya yadda yake a jeren ya sha haka zai biya a jeren ko kuma yana da dama ya rarraba. Imam Malik ibn Anas a cikin Muwatta hadisi na 838 ya rawaito magana da Abdullahi dan Umar yake cewa yasumu ramadana mutatabi'an man afdarahu min maradin aw fi safarin. Dan Umar yace shi fiqihun sa duk mutumin da ya sha azumin watan Ramadana saboda jinya ko saboda bulaguro a yadda ya sha haka zai biya. Kene yadda ya sha azumin a jere kwana 5 tunda ba a raba suke ba haka zai biya kwana 5 din ba zai gugutsara ba tunda tsarin sha tsarin biya. Wannan shine fiqhun Abdullahi dan Umar. To amma jumhurin malamai sun saba wa wannan fiqhun na Abdullahi dan Umar. Jumhur sun saba. Suka ce il farraqahu ajza'ahu. In har ya bambanta biyan yau yayi daya wani watan yayi daya wani watan yayi daya dama guda 10 ya sha duk wata kwaya daya yake wata 10 ya biya azumi 10 ajza'ahu yayi wallahi. Wa bidhalika qala Malik wannan shine fiqh Imam Malik ibn Anas da kuma Imam Shafi'i. Duk suka ce in dai kawai ka rama ko aya ka rama ba matsala in kaga dama ka kibiya a rana ka bari sai an fara irin sanyi mai jauran nan sai ka fara ko ka bari an shigo August kullun ruwa kullun marka ka biya ba matsala. Idan kai ma'aikaci ne ka bari sai ka dauki annual leave kana gida 247 kuma hutun karka dauka sai a sanyi kuma a sanyin kuma kana gida abin da zai fitar da kai waje kawai sallah ga ruwa ga sanyi wallahi malam ka biya azumin ka kuma mu mun yi azumin gashi a wannan irin namu na to ai ba za ka hada dama wanda ya azumi watan Ramadan ai shine masalar da zamu ji yanzu shi yasa Allah ya ce anta sumu fi Ramadan ai khairul lakum ku yi a Ramadan fa ya fara khairi akan biya a wajen Ramadana. Amma malamai suna cewa ba a so da ganganci mutum ya dinga jinkirta biyan azumin Ramadana ba a fiye san haka ba duk da ya halatta amma ba a fiye san jinkirtawa saboda baka san me zai faru gobe ba. Zai yi ka ce barin bari sai sanyi ya zo in biya to kun yi alƙawari Allah ne cewa sanyin zai same ka da rai kan min sahihin matu bi ghairi illatin nawa mutane lafiyar su kalau suka mutu babu illa. Za a kwanta da mutum lafiya a tashi sallan asubahi daga nan shikenan kuma gashi azumi ya ce sai sanyi ya zo zan biya shi ashe sanyin ma ba za a zo da shi ba nawa to yasa ake so ku yi sauri ku biya. Akwai riwayar da ke Bukhari hadisi na 1950 tana cikin sunan Abi Dawud hadisi na 2399 haka nan Jami' Tirmidhi ma hadisi na 783. Abi Salama yace sami'tu Aisha tattaqul naji Aisha na cewa kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadana. Aisha take cewa akan biyo ta bashin azumin watan Ramadana saboda uzurinsu na mata. Yana wahala mace ta sha ta yi azumi kwana 30 in dai ba ta sha magani ba. A malaman lajinatul da'ima da Ibn Bas da su Uthaymin da dukkan malamai an tambaye su game da shan family planning pills na family planning da mace samu daman yin azumi gaba ɗaya shin ya halatta ko bai ta ba. Jumhur suka ce ya halatta da sharadi guda biyu. Ya halatta mace ta sha pills don kada jinin al'ada ya zo ta samu daman yin azumi gaba ɗaya da sharaɗi guda biyu. Sharaɗin farko ya zama shi wannan pills ɗin ba zai mata illa a gangan jikinta ba ita. Sharaɗi na biyu shine ba zai wa mijinta kuma illa ba. Idan ba zai cutar da ita ba zai cutar da mijinta ba ya halatta ta sha family planning pills don kar jini ya zo ta samu ta yi azumi gaba ɗaya. Wannan shine ikhtiyar na jumhurin malamai ya halatta. Amma idan zai mata illa ko zai wa mijinta illa ko tana shayar da yaro zai wa yaron illa
to yanzu anan wala tulqu bi aidikum ila tahluka ta haƙura ta bari shay'un katabahu Allahu ala banati Adam dama al'ada wani da Allah ya rubuta wa mata ƴaƴan annabi Adam alayhi salatu wassalam to shi take cewa nakan sha azumin Ramadan saboda jinin al'ada sai ya zama fa ma astati'u an uqdiya illa fi sha'ban tace ba na iya in biya wannan azumin sai sha'ban yayi kaga kenan za ta yi wata 11 har sai sha'ban ya zo za ta yi Ramadan shawwal zulqa'ida zulhijja muharram safar rabiul awwal rabiul thani jumada ula jumada rajab sai sha'ban ya zo wata 11 bayan ramadana sannan sai ta biya bashin Yahaya yake cewa ash-shughul minan nabi abin da yasa Aisha ba ta samu daman ta biya saboda kun san a matan annabi ta fi kowa daukan ɗawainiyar manzon Allah duk galibi matan manzon Allah kwana ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake a ɗakin su amma ita annabi kwana biyu yake a ɗakin ta to ita yawanci ɗawainiyar manzon Allah Aisha ce ɗawainiyar annabi Aisha komai Aisha da haka wanne yasa ita ba ta yin azumi sai Sha'bana ya zo dama kuma mun faɗa ma ai farko a muqaddimin mu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha take cewa ba watan da manzon Allah yake azumtan azumi gaba ɗaya in ba Ramadana ba amma sai Sha'ban manzon Allah yana azumtan kusan dukan shi amma ba duka ba yana azumi 20 da wani abu a cikinsa to a lokacin da manzo Allah yake azumtar Sha'ban din nan ita ma sai ta yi amfani da wannan damar sai ta biya bashin azumin Ramadananta saboda ɗawainiyar mijinta sallallahu alaihi wasallam kuma har yanzu malamai suka ce mace tana da wannan kofar idan mijinta mutum ne mai ɗawainiya sosai da ita to babu laifi ta bari lokacin da mijin bai gari ko lokacin da mijin shi ma yana azumin nafila sai su dinga azumta dan mijinta kada ya cutu sannan wa makana fi qada'i ramadana idan mutum yanzu yana biyan bashin ramadana mu gane yana biyan bashin ramadan saboda bulaguro da yayi ko rashin lafiya da yayi sai aka dace zai dauki azumin matar shi mari to mai gida bari mu tare saboda idan ni kadai nake baka sai abincin bude baki mai kyau ka san haka muke yi idan muna yi tare an fi gaskiya ne ai amma ita kai take zaka ta dan waken ta wani ma tuwon dare fa ko za ta ci fa shikenan ta bude baki wallahi tuwon da aka tuka na dare shi ne bude bakin ta amma idan kana yi saboda albarkacinka sai ta ce bari tunda kana yi ni ba barin yi to kai ka sha azumi saboda baka da lafiya ita kuma ta sha azumi saboda jinin al'adarsu na mata tana biyan ramadana kana biyan ramadana tsautsayi kun zauna kuna hira ka kwanta kan cinyar matarka tsautsayi sai wani abu ya zo ya gudana ka san mun ce idan a ramadana ne za ku biya azumi guda 60 ne ko ku yanta bawa ko kuma ku ciyar da mutum 60 to yanzu idan a wajen ramadana kuna biyan azumin watan ramadana amma a sha'aban ne ko a rajab ne ko a rabiul awwal ne amma ramadana kuke biya sai miji da mata suka tara to yanzu su ma za su yi 60 din ko ba za su yi ba ba za su yi 60 ba ba za su yanta baiwa ba ba za su ciyar da miskinai 60 ba wannan azumin ranar sun lalata shi sai su ci tuwa ta shiga girki ta shiga kicin ta musu girki su zauna kuma ya bata a baki ta bashi a baki dan wallahi manzo Allah ya ce wa hatta luquma tajala fi imra'ataka sadaqa annabi ya ce loma tuwo ka dauka da hannunka ka sa a bakin matarka annabi ya ce za a baka lada kusa wannan karatun bara bana yi saboda malamin lokacin amma yanzu ina yi saboda na san ba ni da shot wallahi ka dauki loma tuwo mun dauka ba abun wasa bane sunnar manzo Allah ce mai karfi annabi ya ce ka gutsira loma tuwo da hannunka ka sa a bakin matarka ka dangwali miya ka sa a bakin matarka ko dan wake ka sa a bakin matarka wallahi manzo Allah ya ce ladan sadaka Allah zai baka duk wanda bai da mata ubangiji ya bashi rashin mata din akwai damuwa wallahi wasu hadisan sai dai kawai ku ji su haka aiki zai na baku wahala an gane to babu kafara dama mu gane ita hurma din alfarmar da ta jawo kafaran alfarmar da ja kalfaran alfarman watan ne kun gane alfarmar tana da alaƙa ne da watan ba da azumin ba da haka yanzu tun da watan ya riga ya wuce babu wannan alfarmar an gane to amma mutumin da yanzu shi ba tarawa yayi da mace a watan ramadana ba garin wasa-wasansa da kalle-kallen sai je kallo wani abu mani ya fita
ko garin taɓe-taɓensa ga al'aurarsa da hannu ya taɓa al'aurar shi sha'awa ta zo mani ya fita, shi wannan ba kafara zai yi ba, azumin shi na wannan ranar ya lalace kuma ba zai ci abinci ba, shi punishment zai karasa bayan ramadana zai biya guda ɗaya ya yawaita azumin nafila da istighfarin Allah ya ga dama ya yafe masa. Dan idan kaga kayo Allah laifi aka ce akwai kafara da zaka yi, in kai kafara laifin ya tafi ne, amma duk laifin da zaka ce ka babu kafara wallahi laifin ya wuce tunaninka. Hakan nan da mutumin da a ramadana haka kawai ya sa tuwo a gaba ya ci, ba kada ba yana azumi ya karya da tuwo, ba magana ya kafara. Malikiya suna cewa ya kafara, malamai suka ce kiyasi ne ma alfarik, kafara ta zo ne kan mutumin da ya tara da matarsa, babu kafara kan mutumin da ya ci abinci. Da haka shi ma zai biya guda ɗaya ne bayan sallah, ya taimaka azumin nafila, ya ta istighfari, ya ta tuba, idan ubangiji ya ga dama ya yafi masa, bai ga dama bai ji lahira ya babbaka shi, amma laifinsa ya fi ƙarfin ya kafara dan shi gangan da ganganci ne. Shi mai mata din akwai wani matakin da zai iya yiwuwa uzuri ya kai uzuri da hankalin shi zai bar jikin shi ya tara shi, sa shari'a ta mishi wannan waibar. Ga wata mas'ala jamhurin malamai suka ce idan mutum ya sha azumi a ramadana saboda jinya, bai da lafiya ne yanzu ana azumi sai ba zai iya ba saboda rashin lafiya, kuma bayan ramadana bai warke yadda zai iya biyan azumin ba, yana jira ya warke, bai warke bai warke bai warke bai warke bai warke ba sai ya mutu, shikenan babu komai. Dama Allah ya ce ai fa man kana minkum aw ala safari fa iddatun, to shi bai samu ayyamin ukhra din ba ai, amma kuma idan ya warke wanda zai iya biyan azumin sirral sai ya ki biya, yana jira sai damuna ta zo, yana jira sai sanyi yayi, kafin sanyin kafin damunan ya mutu, kaga akwai sakacin shi da gangancin sa. To yanzu anan ku ƴan uwan shi za ku ciyar masa ba azumin za ku biya masa ba. Azumin da ake biya azumi ɗin shi azumin bakanci, amma azumin mutumin da ya rikito wa kanshi matsala shi ciyar masa za a yi, ba a biyan azumi, an gane? Dan azumi ibada ce da take da alaka da kowa ɗaiɗaikun mutane, amma azumin bakanci ana iya biya. Wa laysa insan illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura, kowa shi yake ɗaukan ɗawainiyar kayansa. Sannan hakan nan mutumin da yana halin bulaguro ya tafi daga nan zuwa Makka misali zai je umara sai ya ajiye azumi, ya sha azumi guda 6 ko 7 akan ya dawo Najeriya zai biya. To ya tafi a jirgi ya bar azumi, yana can Makka ya bar azumi, ya hau jirgi yana dawowa suka yi hadari sai ya mutu, ko ana dawowa ya mutu. Kaga yanzu ai a bulaguron bai samu daman da zai biya na azumi ba, shi ma shikenan ba za a biya komai ba. Amma ya dawo ya samu daman ya biya ya ki biya, to za a ciyar a madadinsa, an gane? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.